masa sirrin kundan gwararsa in ba gayya ina ramuwa. Ran tafiyar mu na fafe gora babu shiri kafin hijira, ƙarshen karuwa sai da sigari dole bara ƙarshen ɗan dako. Zan taɓa birki na da kuloti na shiga mota ta sai gida, zan je na gaida yan albarka birnin Shehu jihar Sokoto. Allah na so ya ƙara kusancin dan Mustapha abin ambato, domin sada kun yi jihadi Allah ya so kuma mun gani. Akwai bayanan ɗan tsuntuwa ɗan akuya garshen barbara, sabo da ya kasance jari nan fa kirari ne yan maza, karshen kisa akai ma abin ne babu gudu balle zamiya, kukanta dai akan yi jawabi in aka yo zancen kurciya, in sana'ar ka ta zama shara ce ta fi karai na nan tsintsiya, nema yana gaban duk samu don haka tilas ne juriya, in ka aje gaba za ka yi dauka wanda ya bata ya dangwaras. Da gaskiya rikici tsoro ne wai haka shine taken wani, dai na kaɗan ka kirawo gayya wai haka shine sunan wani, dan tafiyar mu dau aniya daga jin haka ango ya shafira, wanda ya so maka dole ka so shi na gura zabi na dau fari, lallai abin akwai mamaki sun cire kullun sun dangwar, mai bani garayi mini gari kai na bida kafin yan uwa, mai raina dan kaɗan zai sata nai hakuri ta makar dandamo, na rasa sai haka na rasa zaunan can haka mu ne an gangamo, dangi mu ba da rai da jikinmu an taɓa dan autan yan maza, annabi masu ado da kiyama na kadowa ne mataras. Wanda ya ɗau duka san shi ya bamu nan fa hakika mu mun biras, karyar mutum ya ja da gabansa wanda ya fara ne mai aras, ko tangarin da ba a yaji kai hatsari ne kayan aras, wai jiziya wannan jagoran har ikirarin banza yayi, aje a kama masoya manzo nan lafazin hauka shi yayi, jefe ka tsafa ka zame ko magana kan kausa kai, gatan ka dai mu kai ka mu binne na mu hukuncin mun aiwatar, wai magare ka kwai ni su'ali sarkin nan gada wai kai, in a cikin gara aka dora sai ka faɗi ga fili maza, in kuma wanda aka yi maka dan shi kai wa butulci ka dangwara.